Amir Hausa TV tasha 'yar yayi. Lamba, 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 lamba raina ke ce lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kina ƙarin girma. Lamba shiri ne da ya zo muku daga fitaccen kamfanin nan da ya saba kawo muku ƙasaitaccen fina-finan Hausa mai Shadda Global Resources Limited. Shirin ya samu aiki daga fitattu kuma ƙwararrun ma'aikata da kuma fitattu jarumai maza da mata daga masana'antar ta Kannywood. Shirin yana ɗauke ne da labarin nishaɗi da kuma na ban dariya. Labari shiryawa Real AP mai Shadda. Rubuta labari Jamilu Nafsi. Ba da umarni Ali Gumzak. 'Yan wasan da suka taka rawa a cikin shirin su ne kamar haka: Adam A. Zango, Aminu Sharif Momo, Umar M. Sharif, Ado Gwanja, Dadi Hikima, Sultan Abdulrazak Dorayi, Saratu Gidado Daso, Official Maryam Booth, Bilkisu Abdullahi, Real Amal Umar, Ummi Rahaf, Real Maryam Yahaya, Izzatu Pine, Ummi Ibro, Aisha Najamu. Za a fara haska wannan shirin ranar Juma'a 28 ga watan Janairu shekarar 2022. Za a haska a Film House Cinema da ke Ado Bayero Road, Kano, sai kuma Platinum Cinema da ke Zaria Road, Kano. Ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora. Amir Hausa TV tasha 'yar yayi.